Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Sharin Rabi a cika bar ranka idan dai ba ku manta ba a shirinmu da gabata mun tsaya daidai inda. Sai dai abinda Haulat bata sani ba, tunda momi ta ido hudu da wannan tartsetsen cikin nata gaba ɗaya lissafin ta ya kwanci. A take ta gane ashe ƙawarta yaudara ta idan kuma ba yaudara bace ba to lalle Haulat bata sha kunin nan ba. A cikin kuma littafin nan ne na Tufka da warwara wanda Fatima Hussein yan Ladan ta wallafa. Fadila Sabuwar Kofa da Libabata Auta Ingawa suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Jikinta ya sanyi, a take wani irin tunani ya bijiro mata. Yanzu da Haulat ta sha kunin nan, da yanzu babu wannan cikin da ke jikinta, idan kuma akwai shi da ya zube. Lalle da ta cika marar sa'a a duniya, tunda idan ya kasance Nabil din ya gado su wurin haifar 'ya'ya waɗanda ba su wuce biyu ba, idan wannan ya zube saura ɗaya fa kenan. Wata irin fargaba da nadama suka shige ta. A iya lissafin ta dai bata ga abin da yarinyar ta mata ba wanda zai sa ta ƙita. Rashin asali kuwa matukar za ta haifo mata jikoki, za ta haƙura da ita a matsayin sirikar da Allah ya ƙaddara mata. Don kuwa ganin cikin kawai da ta yi a jikin Haulat ɗin ya haifar mata da ƙaunar ganin jikokinta mara misaltuwa a zuciya. A da kam a jikin Farida ta yi burin fara ganin jikokin nata a duniya. Allah bai nufa ba tsawon shekarun da suka kwashe saboda mawayewa da boko da ta yi masu yawa, sai ga su sun jefa kansa a cikin matsala. Nan da nan ƙaunar abin da ke cikin jikin Haulat ɗin ya shige ta har ta manta a da ita ce mai ba da dubunnai idan ya zube. Lalle da bata yi wa kanta adalci ba, domin irin farin cikin da dadi kaɗai ya shiga a yau ya isa ya tabbatar mata da suna ƙaunar ƙarin zuri'a a ɗan ƙaramin famili ɗinsu. Tunda daga famili ɗin dadi zuwa nasu bata taɓa ganin mai 'ya'ya 5 ba, daga 3 sai 3 sai masu ɗaiɗai sai 2, kuma ba don ba sa so ba, Allah dai ne bai basu ba. Sai ga momi kullum sai ta kira Haulat a waya ta ji lafiyarta da kuma abin da take son ta ci a kawo mata. Tun Haulat din na ɗari har ta saki jiki suka koma kamar yadda suke da. Dadi kuwa tun da ya ji namiji ne a cikin jikin Haulat, gaba ɗaya kayan da ya siyo wa jaririn akwati 3 na maza ne. Haka duk tafiyar da zai yi wani wuri sai ya yi wa jikansa tsaraba. Wani lokacin haka zai ciko kayan da bayan motarsa da kayan wasan yara. Tun Haulat na jin kunya da mamakin al'amarin har ta kai da ta daina ita ma ta ci gaba da taya su. Wata ranar Juma'a ita ce ranar da Haulat ba za ta taɓa mantawa da ita ba a tarihin rayuwarta. Kwance take a saman gado ta yi ɗaiɗai tana karatun Alƙur'ani mai girma, don tun da cikinta ya shiga wata 9 Allah ya ɗura mata wani irin bala'in jin zafi. Ko ta kunna AC sai ta haɗa da fanka. Nabil ya turo ƙofar bedroom ɗinta ya shigo da sallamarsa gaban Haulat ya faɗi, muryarsa kaɗai ta tona asirin damuwar da yake ciki. Sai da ta ida kai aya sannan ta lallaba ta yunkura da ƙyar ta tashi zaune. A gefen ta ya ƙara so ya ajiye mata wata 'yar guntuwar takarda a saman bedside drawer ba tare da yayi magana ba, ya juya zai fita. Jiya numfashinta na neman ɗaukewa, muryar ta har rawa take wurin kiran sunan shi. Yayi Nabil, da ƙyar ya juyo yana kallanta da sanyayyin idanuwansa da suka yi jawur tamkar garwashin wuta. Wannan kuma takardar mecece? Ta yi mashi tambayar cikin muryar kuka. Juyawa kawai ya tare da faɗin ki buɗe ki gani. Hankalin Haulat ya ƙara tashi, gabanta ya ci gaba da buga, wani irin tsoro da fargaba suka hana ta ɗaukar takardar ta karanta. Sai da ta share tsawon mintunan da suka kusa 10 a daskare bata ko iya motsin kirki ba kafin ta iya miƙa hannu ta ɗauko takardar. Cikin dakiya da jarumta irin tata ta soma rawar takardar, hannunta na famar rawa. Ni Nabil na saki matata Haulat saki ɗaya. Shine kaɗai abin da Haulat ta iya karanta a cikin takardar. Kanta ya sara da ƙarfin gaske. Lokaci ɗaya ta ji abin da ke cikin nata ya juya. Ta dafe ƙuƙu tana kiran sunan Allah, don duk a zatanta na ƙudurce ta taho lokaci guda. Ta kai minti 20 tana abu ɗaya kafin ta samu Allah ya sassauta mata. Ta lallaba ta sauko daga saman gadon. Ta fito falo, bata same shi a cikin falon ba, don haka ta nufi ɗakin shi. Yana kwance rigingine a saman gado, idanuwan shi a rufe kamar na mai bacci. Haulat ta durƙusa a gaban shi cikin kuka ta soma faɗin duk irin laifin da na yi maka a duniyar nan. Bai kamata ka zare ni daga cikin inuwar aurenka ba. Yaya Nabil, ban cancanci wannan hukuncin daga gare ka ba, ka taimaka ka maida ni don Allah na roƙe ka. Nabil ya tashi zaune yana kallanta, yana ƙoƙarin yin magana, kuka ya ƙwace mashi, dole ya maida kanshi ya kifa a saman kujera ya ci gaba da raira kukan shi. Haulat ta dinga jin kukan nashi na dukan zuciyarta. In
da tana da wannan damar da ta kwantar masa da hankali a yanzu. To babu hali. Sai da ya mai isarsa sannan ya saurara don kanshi ya ɗago yana kallon ta, ita ma shi take kallo. Ya ɗauke kanshi daga inda take kafin ya soma faɗin, Haulat ki yadda da abin da zan gaya maki. Wallahi ban raba auren mu dan bana son ki ba ko dan in kuntata maki, illa dan gudun jefa rayuwarki a matsala. Haulat, auren mu ba zai taɓa yiwuwa a haka ba. Kullun neman magani nake amma babu nasara. Idan na ci gaba da zama da ke a haka na zalunce ki. Mutane ma idan suka ji za su iya kallo na a matsayin wanda ya tauye maki haƙƙi saboda son zuciya. Amma yaya Nabil, aini na ce maka na ji zan iya ku. Shin me yasa ba za ka yi haƙuri da ni ba har da kaina in gaji? Haulat ta maganar cikin kunci da damuwa. Nabil ya girgiza kai yana faɗin, hakan nake gudu Haulat. Kullum da tsoron hakan zuciyata ta kasa hutawa da fargabar sakankancewar da nake ba tare da tunanin duk daren daɗewa zan iya rasa ki ba. Haulat ta miƙe tsaye cikin masifar ɓacin rai ta soma faɗin, ashe dama duk zaman da muke baka gama yarda da ni ba ya Nabil. To godiya nake, na gode da irin zargin da kake a kaina. Nabil ya saurin miƙewa shi ma tare da faɗin, ki fahimce ni Haulat, idan har na rabu da ki akan farin cikin kaina. Kada Allah ya bani abin da nake nema idan har na rabu da ke don farin ciki na. Haulat, ina son ki, dan me zan rabu da ki? Haulat ta kaɗa kai tare da faɗin, na ji na yarda da kai, kuma ka kyauta da ka yanke mana hukunci ba tare da neman shawarar kowa ba. Don haka zan bar maka gidanka yau, ba sai an kwana ba. Zan bar ka rayu kai ɗaya kamar yadda ka zaɓar wa kanka. Tana gama maganar ta juya za ta tafi, ta ji ya riƙo hannunta da sauri ta juya cikin ɓacin rai ta janye. Tana faɗin, kada ka kuma yin kuskuren taɓa ni don kuwa yanzu ni ba muharramar ka bacci. Cikin kwantar da kai Nabil ya soma faɗin, na ji na yadda, kuma alfarma ɗaya nake nema a wurin ki yanzu ita ce ki amince na mayar da ke gida yanzu da kaina, dan na yanke hukuncin zan sanar wa su Momi abin da ke faruwa. Haulat ta kaɗa kai tare da faɗin, ai ko babu alaƙar aure a tsakaninmu, kai ɗan uwana ne kuma ɗan uwa na ɗauke ka, don haka za mu iya tafiya. Na gode, ya faɗi a sanyaye, sannan ya nufi inda makullin motarsa take. Ita kuma ta fice don ɗauko hijabinta. Lokacin da suka isa gida, Momi na sashen dadi, don haka ya ce su isa ɓangaren dadi ɗin. Haulat ta kau da kai tare da faɗin, kai kaɗai ya cancanta ka je masu da wannan maganar, idan ya so in sun neme ni daga baya sai na zo. Nabil ya hau roƙonta, don Allah ki haƙuri mu ji, wallahi ba zan iya wata magana ba idan har ban ganki ba. Kamar ba za ta ba. Sai da yayi da ƙyar sannan ta yadda ta bi shi suka nufi ɓangaren dadi ɗin. Nabil ne a gaba, ita kuma tana biye da shi a baya. Suka shiga falon dadi ɗin. A lokacin da suka shiga, dadi na zaune akan kafet yana shirya wasu takardu, Momi kuma na zaune kan tusita tana dama mashi fura. Haulat ta ji jikinta ya matuƙar yin sanyi, sai a lokacin zuciyar ta ƙara karyewa, tana ƙoƙarin zama kan kafet. Momi ta soma tsayar da ita akan ta zauna kan kujera, amma sai ta ji ta kasa, a dole ƙasa ta zauna a daidai lokacin da hawa yake faman biyo kuncinta. Nabil ma kusa da ita ya zauna, gaba ɗayansu suka yi wani jugum-jugum a ƙasa tamkar masu neman gafara. Daga Momi har dadi zuba masu idanu suka yi cike da mamaki da kuma fargaba, ganin ba su da niyyar magana ya sa dadi faɗin, wai ku lafiya dai, me ke faruwa ne kuka zo kuka ta samu a gaba? Babu ba. Nabil ya ɗago da ƙyar yana kallon dadi ɗin da idanuwansa da ke makare da hawaye. Cikin murya kuka ya soma faɗin, dadi na saki Haulat. Cikin matukar mamaki dadi da Momi suka haɗa baki wurin faɗin, ka saki Haulat? Ya sadda kai tare da faɗin, na sake ta dadi saboda tun lokacin da muka yi aure tsawon watanni na samu lalurar rashin lafiya. Ba zan manta ba, tun ranar da na zo gidan nan Momi ta bani kunu in kai wa Haulat. To da bata sha ba sai ni na ɗauka na shanye, a cikin daren ne na tashi da matsanancin ciwon ciki. A lokacin ne kuma na kamu da lalurar da nake ɗauke da ita a yanzu. Da farko na yi tunanin cewa shan kunun ne ya jawo matsalar, amma sai likita ya tabbatar mana bai ga wata matsala a tare da ni ba. Don haka lalura ta sai dai idan sihiri ne. Haka nake zaune da Haulat dadi tsawon lokacin nan, kullum cikin neman magani nake, amma har yau abin ya ci tura. Shine na yanke hukuncin raba auren, kada in shiga haƙƙin ta dadi. Maganar ƙarshe ta ganar da dadi abin da yake nufi. Hankalinsu ya tashi. Falon ya ɗauki shiru na tsawon wani lokaci, kowa da abin da yake saƙa a zuciyar shi. Da ƙarshe dadi ya yi ƙarfin halin kawar da shirin ta hanyar faɗin, kun yi matuƙar wauta da kuka yi shiru da irin wannan lalurar. Wa ya gaya muku hakan abin ɓoyewa ne? Tabbas inda kun sanar da ni halin da ake ciki da abin bai kai haka ba. Sai dai yanzu haka ma lokaci bai ƙure ba. Ka shirya gobe-goben nan in kai ka Maiduguri. Akwai wurin mai maganin da zan kai ka, insha Allahu ba za ka dawo ba sai da lafiyarka. Kuma ma in banda abinka ai wauta kai. Wa ya gaya maka ana sakin mace da ciki? Kamar da matarka, insha Allahu za ka samu lafiyarka ba da daɗewa ba.
Nan fa kunya ta kama Nabil ya saddar da kai yana faɗin shikenan dadi na mayar da ita. Dadi ya ce to Allah ya maku albarka don haka yanzu sai ku zauna a nan. Tunda kai gobe tafiya zami dan dama maganar da muke da Hajiya kenan. Ta ɗauko Haulat gobe ta dawo nan ta haihu sai kuma gashi kun zo. Kaga faduwa ta zo daidai da zama kenan. Haulat dai duk kunya ta ishe ta da ƙyar ta iya miƙewa ta fita tare da Nabil ɗin. Dadi ya juya yana kallon momi da ta yi mutuwar zaune a wurin ya ce har sun tafi baki ce komi baran ki ya daɗe. Sai a lokacin momi ta dawo hayyacinta ta dubi dadi a dabarbarce kafin ta ce to me zan ce tun daga ka ai magana ta ƙare. Dadi ya haɗe takardun shi wuri ɗaya ya miƙe yana faɗin haka ne kuma ranki ya daɗe. Bari in je in watso ruwa kafin ki gama dama farar. Bai jira amsar ta ba ya gaba zuwa bedroom din nasa ya batta cikin matsanancin tunani tabbas ta tabbatar kunin da ta bashi ne ya kai wa Haulat din ya haifar da matsalar da yake ciki. Lalle wani al'amarin sai ubangiji gashi dai ta cake kuɗi ta sa an lalata rayuwar wata amma sai gashi ubangiji ya maida mata da mugun nufinta akan ɗanta. Ita kuwa waccan Allah ya tsara kayansa ya kuma gwada mata ishara ta hanyar cikin jikin Haulat din. Yanzu idan wannan nakasar ta tabbata akan ɗanta ya za ta yi kenan. Me za ta ce wa Ubangiji a ranar da ya kama ta akan hakan? Hankalinta ya masifar tashi wani irin kuka mai ciwo ya kwace mata tare da nadama mara amfani. Tun da gashi dai ta riga ta faru ta ƙare. Wai amma mai dami ɗaya sata. Gashi Hajiya Kulu ta yi tafiya zuwa Saudiya wurin yawon kasuwancinta. Ballantana ta kira ta je wurin malamin a warware sihirin. Haka momi ta yi kukanta har ta gaji ta share hawayenta. Ta ɗora da istighfari tana neman gafarar Ubangiji. Kamar yadda dadi ya faɗi wa shagari tun da sanyin safiya suka tafi garin Maiduguri a mota, inda direban dadi ɗin ne ya ja su. A wannan karan Haulat ta ƙara tsananta addu'ar ta akan samun lafiyar mijin nata, kuma cikin ikon Allah ta samu natsuwa a wannan karan kuma ta ji a zuciyarta mijin nata zai samu lafiya. Kwanan dadi ɗaya a Maiduguri ya dawo gida inda ya baro Nabil can za a ɗora shi akan magani na tsawon sati 2. Hakan bai wa Haulat daɗi ba, dan dai babu yadda za ta yi ta haƙura. Amma tana buƙatar zaman mijin nata kusa da ita a yanzu fiye da komi a yanzu. Sai dai babu yadda ta iya haka ta zauna a gidan. Dan ma tana samun matuƙar kula a wurin momi fiye da duk irin yadda take zato. Dan ko wankanta inda momi tana da hali, da ba za ta bari ta yi da kanta ba. Dan ba ta son abin da zai taɓa lafiyar cikin musamman yanzu da take fargabar a ce Nabil ɗin ba zai warke ba. Shikenan ba ta ƙara ganin jikokinta. Wannan fargabar ce ke ƙara sawa ta ji tamkar ta haɗiye abin da ke cikin Haulat ɗin saboda ƙauna da soyayya wadda har ta shafi Haulat ɗin ita kanta. Ranar sati ɗaya da tafiyar Nabil Maiduguri da Haulat na kwance a falon momi saman doguwar kujera tana shan kunun madarar da momi ta dama mata. Wayar ta da ke saman senta table tana caji ta soma tsuwa. Jin taken ringin ɗin kawai ya tabbatar mata da kowaye don haka ta yunkura da ƙyar ta tashi zaune ta ɗauko wayar. Ta kara a kunnenta. Allah ya taimake ka da fatan an tashi lafiya. Murmushi daga can inda yake har tana jiyo sautinsa a wayar kafin ya ce madam albishirinki. Gora fari tas ta bashi amsa tana dariya. Da ce aiki fa yana kyau don wallahi yanzu haka ina jin lafiya a jikina tamkar in taho gida yanzu nan. Haulat ta sa mashi dariya sosai kafin ta ce na yi mana murna yayana amma dai duk sauran unguwar zoma ai ta bari a haifi. Ya rausayar da kai haka ne amma da alama ke baki kiwata. Haulat ta zaro ido in juwa ya gaya maka wallahi ina kewarka da yawa hatta bebi ma ya misin ɗin babansa. Wayyo ki shafa mana Haulat kin ji? Ki mashi albishir ɗin babansa ya samu lafiya insha Allahu da ya dawo zai samar mashi ƙane. Haulat ta dariya tana kallon ƙofar da momi ta turo za ta shigo ta ce kashe wayar zan yi yaya na bilga momi nan idan na koma ɓangare na zan kira ka. To kada ki shanya na fa ina jira. Haulat ta amsa da tu sannan ta datsa wayar. Momi ta ƙara so ɗauke da plate ɗin da ke shaƙe da 'ya'yan itatuwa ta miƙa wa Haulat ɗin tana faɗin. Fara shan wannan kafin lantana ta gama soya maki ƙwan. Ai kun kusa dai rabuwa ke ma ki huta. Haulat ta karɓa tana murmushi. Ta soma ci da cokali. Washe gari tun da asuba Haulat ta soma jin yanayin jikinta ba daidai ba. Bata kawo maranta haihuwa ba ce saboda a ganinta da sauran kwanaki kamar yadda EDD ɗinta ya nuna. Sai nan da kwana 5 za ta haihu. Sai dai tun tana daurewa har abin ya soma fin karfinta. Ta lallaba ta ɗauko wayarta ta kirawo momi. Ko minti 5 momi ba ta yi ba. Sai ga ta taho tare da lantana mai aikinta. Ganin halin da Haulat ɗin take ciki ya tabbatar wa momi haihuwa ce don haka ta sa lantana ta maza ta kirawo direba ita kuma ta haɗa wa Haulat ɗin kayan haihuwa. Lantana na dawowa momi ta sa ta taya ta suka kama Haulat ɗin suka sauko da ita ƙasa.
zuwa cikin harabar gidan inda suka samar da direba yana jiran su. Ya tada mota, don haka suka sanya ta a ciki, su ma suka shiga, sannan direban ya ja su suka nufi asibitin da Haulat ɗin ke awo. Suna isa kai tsaye ɗakin haihuwa aka nufa da ita. Momi sai addu'a take tare da fatan Allah ya sauke ta lafiya. Bata kira Nabil ba saboda ta san rudanin shi, sai dai ta kira dadi ta sanar da shi ya ce gashi nan zuwa asibitin. Haulat kam ta sha naƙuda don sai da ta kwashe tsawon awanni 6 tana naƙuda kafin ta samu Allah ya taimake ta haifo ƙaton ɗanta mai kama da mahaifinsa sak, tamkar yayi kaki ya ajiye. Sai da aka gyara mai jegon tare da jinjirin, sannan aka wuce da ita ɗakin hutawa tare da sarbaɗe ɗanɗanta kyakkyawan gaske. Ɗan gajeren bacci ne ya ɗauke ta bayan ta sha ruwan ti mai kauri wanda Momi ta haɗa mata cikin 'yan mintuna. Sai ga ɗakin ya cika da 'yan uwa, kowa sai ƙoƙarin ɗaukar jaririn yake yana yaba kyawun yaron mai kama da ɗan turawa. Har aka sallame su daga asibitin. Haulat bata ga Momi ta buga ta gaya wa Nabil haihuwar ba. A tunaninta ko tsabar farin ciki ne ya sa Momi ta manta oho. Misalin karfe 7 na dare Momi ta ƙara gasa mai jego ta ciro mata kaya ta saka. Duk da ba wata kwalliya ta yi ba, amma ta yi wani matsanancin kyau, abinka ga masu jego. Har a lokacin zuciyarta cike take da son sanarwa Nabil ɗin, abin da kullum yake burin samu, yau gashi Allah ya bashi. Ta sauka lami lafiya. Sai dai kawai ci da nauyin Momi da jama'ar da ke falon ya hana ta, dan ba za ta so su ga rashin kawaicinta ba. Sai wurin karfe 9 na dare dadi ya shigo ya duba ta, kuma ya ga jaririn ya masa addu'o'i masu yawan gaske. Shine kuma ya sanar da ita yana ta buga wayar yayin nata ta ki shiga, amma zuwa anjima zai ƙara yin trying. Kanta kawai ta sadda cikin jin nauyin dadi, tana wasa da ɗan bakin les ɗin jikinta. Misalin karfe 11 na dare ne kowa ya watsi aka bar Haulat tare da lantana wadda za ta rinka kula da mai jegon da kuma jaririn nata. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai